Most achievers are people who have made strong and deep dedication to pursuing a particular goal. A leader not only knows the way, but goes the way and shows the way. Governor Yahaya Adoza Bello is one of such leaders, looking at his achievements in the following areas: security, education, health, infrastructure, empowerment, agriculture, and lots more. Let's rise in honor of a visionary leader, one of a kind. Ga Adoza Bello, ga Ododo, kogi sai ku shirya, bi oyoyo. Ga Adoza Bello, ga Ododo, kogi sai ku shirya, bi oyoyo. Ga Adoza Bello, ga Ododo, kogi sai ku shirya, bi oyoyo. Ga Adoza Bello, ga Ododo, kogi sai ku shirya, bi oyoyo. Shi ka jawo nasara ina faɗa ma kowa. Ka sani cikin mutane dubbai ya zaɓe ka Ododo rike amana kai ma. Ka bar farin magaji kai ma. Don aikin ka za ya ɗaura shi ma. Yahaya Adoza gwamnan mata. Yahaya Adoza gwamna na maza. Yahaya Adoza Bello na kowa. Babu sangwama, an yaba maka, kayi ɗaukaka, in mata na daka, kai suke kira, sannan suna faɗin Yahaya bai da yaudara, godiya suke, godiya muke, garkuwar matasa, tagamar matasa, farin cikin matasa, yau matasa sun ce sun samu kwab a kanka, kai kace da kanka, da Ododo na nan, kar mu canja sheka. Muka bi Ododo in ji Adoza shi muke bi, ayyuka da gyara shi ma ya zo shi zai yi, kogi kuna sa'ar gwamna matashi, Adoza ne ya ce mu rike shi Ododo zai fi. Allah bar amana Yahaya Adoza Bello da kai da gwamna
gala me wala ungala. Brra, ami bomi gala jaka, ami bomi gala me wala ungala. Papa papa pukolo ododo, ododo oyibo. Papa pukolo ododo, ododo oyibo. Papa pukolo ododo, ododo oyibo. Akojo mododo dua, dua. Kako damaka shukoloko, Shukoloko. kane koji kinyoba. Double promotion, I go give it extension. Reliable leader, a dose of my attention. You deserve a good ranking, a dozen. You lay a foundation